in dai ka yi sai ka samu kuɗin. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga wani sirri mai matuƙar fa'ida da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sirrin Allahu ya razaƙu 129 ake karantawa kullum. Duk ran da kai da izinin Allah kafin rana ta faɗi sai ka samu kuɗi da izinin Allah. Idan kuma kana kasuwanci a ranar da kai wannan sirrin, ranar in ka ga yadda mutane za su riƙa zuwa wajen neman ka, to abin sai ya baka mamaki. Allahu, ya Allahu, ya razaƙu, haka ake yin shi. Ya Allahu, ya razaƙu. Allah ka azurta ni kenan. Wato wannan sirrin da kuke ganin shi, insha Allahu zai matuƙar amfanuwan mu, zai matuƙar amfanuwar ku, zai matuƙar amfanuwan waɗanda kuka yi wa sharing domin su gani su masu amfana. Ina mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, Abidjan, sauran wajaje da yawa da muke gabatar musu da ayyukanmu. Don ayyukanmu ko ina muna yin sa da insha Allahu. Waɗanda muke gabatar da ayyukanmu da waɗanda ma ba su taɓa ba mu aiki ba, da wanda yanzu ya zo wucewa ya ga aikin nan, kai da kake kallo na a yanzu da ka zo wucewa ka ga sirrin nan, dukka na ba ku saboda manzon Allah. Kai ga duk wani musulmi da ya gani na ba da saboda annabi da Alƙur'ani. A jarraba domin ka sha mamaki. Samun kuɗi. Wannan sirrin muna kiran shi da samun kuɗi. Laƙabinsa kenan samun kuɗi. Domin Allahn da za ka roƙa ya baka kuɗin da izinin Allah zai baka. Zai baka. Akan kowane kalan buƙata mutum yake so mu gabatar masa da aiki, mana magana ta WhatsApp insha Allah.